wata rana ana hakaito wani bawan Allah yana an kama wani yaro Kirista ane masa ukuba akan yayi laifi ba ma musulmi bane to yaro ne karami kuma kyakkyawa shine ya dubi na kusa da shi sai ce kaga wani kyakkyawan yaro ana azabtar da shi malamin yace wallahi bayan shekara 40 da wannan magana sai da Allah ya jarrabe shi da fitina sakamakon wannan maganar kawai da ya faɗa to yanzu dan Allah ina ga irin abubuwan da ake yanzu na exchange maganganu da kallakalle musamman ma mutun ga zamanin internet din nan mutun ya dauko wayarsa ko computer sa ya buɗa ya neman hotunan banza na ƴan mata tsirara na zinace zinace da kuma neman maza din wanda duk website din su duk akwai mun taba magana akan sharing pornography ba sai mun maimaita ba to duk wanda wannan abun yayi masa datti a zuciya sai Allah ya jarrabe shi a rayuwarsa sakamakon wannan abin da yake kallo ba wani abu ne da ake ka gwada ka gani ba wallahi ka nisanci wannan abin tun yanzu wani abu ne na bacin rayuwa da lalacewarta kana shigarsa ba za ka iya fita ba sai wani taimakon Allah haka ka kiyaye ka kiyaye Malam Ibn Qayyim a can har yana cewa wa huwa min a'zamil hujubi alqati'ati anillah wallahi wannan kallon yara din kyawawa da sha'awar luwati da su da sauransu yana cikin manyan hijabi da Allah ke sanyawa tsakaninsa da bawa duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan da kallon ƴan mata da kallon ƴan maza da irin wannan mummunan tunanin to Allah zai sanya hijabi tsakaninsa da shi hijabi na har abada yace kama qala ba'd as-salaf wani daga cikin magabata yana cewa idza saqata al-'abdu min 'aynillah in bawa ya fadi daga idan ubangiji ma'ana yaz aka zubar masa da mutunci gaban ubangiji ba shi da daraja in dai ya rasa daraja a wurin ubangiji ibtalahu Allah bi mahabbatil murdani duk mutumin da ba shi da daraja a gaban ubangiji shine Allah ke jarraba sa da irin wannan abu san kananan yara da jansu a jiki da kuma aikata wannan mummunan aiki da su shine yake cewa wadawa'u hadha da'i tunda dama a can da'u wadawa yake ambatawa yace maganin wannan irin cutar shine al-isti'anatu bi muqallibil qulubi ka nemi taimakon Allah mai jujjuya zukata yadda kake jin wannan irin abu karkata zuwa gare shi da soyayya da sunan soyayya ana soyayya da ƴan mata yau yana son wannan gobe yana son wancan gobe da wannan kaga mutum har kamar wani abun alfahari ne yana da ƴan mata da yawa ana ta canza hotunan su ayi ta nuna wani saboda rashin mutunci har nuna abokansa yake yayi kaza yayi kaza yayi kaza wannan an gama da ita wannan kaza da kaza hatta kai a zamanin irin namu wai akwai kungiya ta masu irin wannan abin da ake cewa neman yara maza na taba baku labari ana a Facebook ana talle a group ana cewa ina masu son yara ƴan shekara kaza da kaza yara maza fa to ga su sun zo daga gari kaza mai son kwana kaza ya zo ga irin abin da zai biya a ba shi yaro ya tafi da shi an kai irin wannan mummunan abu an kai a ce an yi baki a wani wuri a turo wani mutum wani gari saboda lalacewa ya nemo yara ƴan maza ya kai su hotel a yi luwaɗi da su an kai wannan abin ana yin sa to duk wannan yana cikin sababin da al'umma take lalacewa saboda shi wajibin malamai ne wallahi amana ce akan su tsakaninsu da ubangiji su gaya wa mutane wannan rashin gaya wa mutane wannan da barin samari su yi ta waɗannan abubuwan sababi ne na halakar al'umma jinkirin ruwan sama tsadar rayuwar nan yaƙe-yaƙen nan da ake kashe-kashen nan ba yadda za a aikace ba shi da alaƙa da wannan irin abubuwan da muke duk inda ka kai ka yi shuru ba za ka iya ba sai ka yi magana a kan wannan abu ga samari ba abin da ya dame su yanzu in ba wannan harkokin sha'awar ba kallakallen banza da za su sanya kullum alaƙa ta biyan sha'awa alaƙa ta biyan sha'awa alaƙa ta biyan sha'awa biyan buƙatar kai sha'awa mutum ba shi da aiki kai ka ce shi abin da yayi a duniya shine kawai ya biya buƙatarsa yau ya zina gobe ya luwaɗi gobe zina gobe luwaɗi shikenan a ce mutum rayuwarsa kenan
kuma Allah ya hana wadannan babu wani dan adam da yake da kokonto cewa wadannan abubuwan haramun ne in dai musulmi ne shi min musallamat abu ne sananno kowa ya saki cewa Allah ya tsani wannan abu Allah baya so Allah yana halaka al'umma saboda wannan abu Allah muke roko ya tsarkake mana wannan al'umma daga irin wadannan masu wannan miyagun halaye Allah ya raba samarinmu ya'yanmu mazansu da matansu Allah kintsa su Allah raba su daga irin wannan abubuwa duk wata kafa ta yada labarai da aikin ta shine ta yada alaka ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba ya Allah muna roƙonka Allah ka lalata waɗannan kafafu website da kuma kafofi da suke yada fina-finai na irin waɗannan lalacewa ya Allah ya Allah ya Allah abin yafi ƙarfinmu duk abin da zamu yi na wa'azi da baki bai isa ya maganin waɗannan al'amuran ba ya Allah sai ka taimaka mana Allah ka ruguza waɗannan kofofi da ake samu suna lalata samari da kuma haduwa ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba harkokin DJ din nan da kada-kadan nan da harkokin biki da za a yi tare warware ana miyagun alaƙu waɗanda ba su da asali ba su da dalili ya Allah muna roƙonka ka tsabtace al'ummarmu daga waɗannan masu gidajen fina-finai da suke tsara fina-finai na fitsara ya Allah ka buce hasken su ka buce ka tabbatar da su a cikin rashin basira Allah ka hana cutar da suke yada wa mutane samun tasiri a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma iyaye wallahi akwai amana akan ku ku bi me ƴaƴanku suke yi a riƙa bibiyar ƴaƴa me suke yi yanzu kullun ka duba yara kana tafiya a titi yanzu maimakon ka ji yara suna koda waƙoƙin da ake koya musu na islamiya ne akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ummuhu aminatu babansa abdullahi aidan can matansa irin abin da yara suke haddace ne babu shi yanzu sai dai ka riƙa jin ana zancen yan fina-finai yara fa ƙanana daga sun ga ka ɗauko waya kana kallo za su ɗauka wannan fina-finan da ake da series da ake na Hausa shike nan yanzu aikin al'ummar mu gaba ɗaya mun koma ba mu da aiki sai kallon waɗannan series ɗin na lalatattun mutane wanda ba su da wani abu da za su yada a cikin al'umma in ba wannan fasadin ba alaƙar namiji da mace alaƙar namiji da mace ba mu da aiki sai wannan kuma kullum abin da za a yi kenan zancen soyayya zancen wane ne da maka abubuwan da ba na son bata karatu da ambatan sunan waɗannan irin abubuwan ba dan ba a san su ba amma abin ta kai shi ne a ce waɗannan abubuwan su ne suka ɗauke wa mutane zance da hira gaba ɗayan mata a gida yanzu in babu in je nake kallon wani wuri nake mamakin yadda ake layi wajen cajin waya nishi wannan meye haka sai aka ce mun cajin waya ake kuma bayan an yi cajin kuma a sanya wa maka a sanya wa mutum a wayarsa a yi masa loading pin da ake yi yanzu a wata tasha kazama da ake yada irin waɗannan al'amura series ne ka ga na jiya dole ka gane yau yarinya har kuka take in ba a sa mata wannan abin ta gani ba wai ina muke so mu je ne ya jama'a kullun a ce abinda Allah zai fushi da mu shi muke so wani yana ta maganar ai shi yasa ake ta buƙatar gidajen talabijin na musulmi su ma su riƙa yin abubuwan da zai ɗauke hankalin mutane wannan ba za mu iya yin al'amura saboda kawai suna yin wasan kwaikwayo mu ma sai mu kama wasan kwaikwayo saboda wai shi ne zai zama wai in ka hana mutum wani abu in baka ba shi substitute ba to kuma me zai yi waye wajibta maka sai ka ba shi substitute yanzu annabawa da suka zo suka hana mutane aikata abun banza sai da suka zo musu da abin nan makofinsa sannan za su ci nasara ba haka ba ne dole aikinmu shine a gaya mutane su bi Allah Allah alƙawarinsa da mutane shine in sun bi shi su samu nasara in ba su bi shi ba kuma babu wanda yake ya ta'azamu alallahi an yu'azzibahu babu dole ne mu yi magana da tausayi gaskiya ne dole ne amma kuma wannan baya nufin shike nan rarrashin mutum shine kawai aikin da zaka yi a matsayin ka na mai fadakarwa mai wa'azi alaƙar ka da mutum ka gaya masa gaskiya ga abin da Allah ya ce na'am kowa yana laifi wannan yana laifi wannan yana laifi masu maganar ma suna laifi amma dukkanin mu wajibin mu mutuba mu daina mu koma zuwa ga Allah wannan shine wajibin abin da ya kamata mu fada wa mutane kuma iyaye
sune Allah zai tambaya malami a gari yana fadakarwa zai iya tsira saboda ko ya fada zance ya yadu ya fada amma uba da uwa har kiyama sai Allah ya tambaye su akan yayin su Allah zai tambaye ka akan me ka bari danka yake yi Allah zai tambaye ka zai tambaye ki me kika bari irki take yi da wa take hulda me a wayarta me ake yi me ake duk sai an tambaye ka haka wajibi ne dan Allah mu taimaka wa kanmu in fa wannan al'ummar ta ci gaba da haka nan gaba za a zo a samu wata irin al'umma daban wanda ba ai tsan ko shekara biyar ba mu da irin ta shekara biyar masu zuwa nan gaba da goma masu zuwa shekara 20 in ba Allah ne ya taimake mu ba in dai haka aka tafi karatun boko nan ya lalace na addini dama ba a damu da shi ba hatta na boko ya lalace ba a yin sa an koma gaba ɗaya samari mu ba su da aiki duk inda za su samu kuɗin sayan waya za su saya sai ta kallon wannan abun shikenan abin da muka goyi dan Allah jama'a mu taimaka wa kanmu mu taimaka mu daina waɗannan abubuwa kuma mu tabbatar da ƴaƴanmu ba sa wannan irin rayuwar mu shigaltar da su da san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ma mu bar lokacinmu mu shigo cikin rayuwar ƴaƴanmu mu riƙa zama da su mu kintsa zama da su da tafiye-tafiyen da za su ɗauke hankalinsu daga wani abu mummuna mu ja su a jikinmu mu ɗora su akan tafarki in muka faɗi fa muka mutu kuma ba a ɗora su akan tafarki ba to kuma babu wanda zai zo gaya musu musamman a zamanin irin wannan da ɗan wani baya girmama uban wani malami a makarantu ba shi da daraja na jami'a ba shi da daraja sai saboda makin da zai bayar ko kuma zai iya rage maka na secondary dama shi ma ba shi da wata kima na ballantana na primary wani malamin ne ta zai shirya da mutane na masallaci an ki zuwa sallah ba a zuwa karatun in ba taron ban ba abinda ya samu da masamari yanzu da kallon waɗannan abubuwan da tambadar shike nan al'ummar haka za mu lalace gaba ɗaya kuma mu zo muna ta cewa rayuwa ta yi tsada abu kaza yayi kaza babu abinci talauci yayi yawa babu aiki to duk aikin da muke marar kyau wanda Allah baya so mu ba za mu canza ba sai neman Allah ya canza mana ba faɗa muka zo yi ba karatu muke amma wajibi ne mu yi irin wannan faɗan saboda gyara tarbiyya Allah ya taimake mu Allah ya tsare mu ya tsare mana ƴaƴanmu da kuma al'umma baki ɗaya